Allahumma salli ala sayyidina Muhammad rafi'u darajatul wadudu kashfil ummati Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Ina gaishe da mutanen duniya gaba daya. Abdul ka kula da ni, sai sa zan ba da wannan sirri a yanzu. Abdul ya kular da ni ne, ya ce mu malam, na ce ya ce akwai aiki wanda idan mutum ya yi kankat ne a take zai yi, ko da sunan ruhani ne. Kifa ya dade yana jin malamai suna ga yana ganin kamar karya. Na ce billahi in ka da malamin gaske ba karya ba ne, amma in ka da malamin karya ne. Sai sa zan ba da wannan sirri. Ai na yi ne shi kadai zan ba, na ce barin ba duniya shi ya gwada nashi, wanda ya ji ma shi mai je ya gwada. Ba sai kun kira ni a waya ba sai kun neme ni ba sai kun gaishe da ni ba na son kuɗi, ba na son gaisuwa. Kar ka zo guna, kar ka kira ni a waya, ka rabu da ni. Wanda ka gani haka ka bar ni haka, ba na so. In ka ɗauki sirri na ka yi yayi alhamdulillah, in bai yi ba shi ke, saboda baka bani naka ba, ban karɓa naka. Wannan sirrin muna kiran shi kuntarki. In kana so idan da su maka rubuta ta haka a jikin wuka, kamar kanewa mace da aure, ka yi aikin duniyan nan gaba da ya kasa yi. Wannan da na nuna ma yanzu don Allah ka ɗauka ka gaba. Bai da wahala ma yanda kaga yanda aka rubuta a cikin haka. Ka lura akwai Allahu a tsakiyar can. In Allahu ne za ka sa suna, sai ka rufe bakin. Mai gida ka ji a wuta. Mududin yana fashewa zuciyar ta tsinke. In ba ta ganka ba za ta iya yin zazzabi. In ba ta ganka ba a rana za ta iya yin rashin lafiya. Amma rashin lafiya yawanci zai sa ciwo kai ko ciwon zuciya. Har sai wani sai sun yi amai. Kuna bunta da kwani. Ni Muhammad ne na fara ina da shi. Kan bayar kwanakin baya ba wasu za su yi mugunta da shi. Amma yau da ka buɗe baki kai magana zan bayar. Wanda zai yi mugunta da shi da Allah. Wanda zai yi aikin arziki da shi ma shi da Allah. Ni shi kenan na baka. Ko kai musulmi ne ko kai ba musulmi ba, ni dai na riga na bayar. In kana so ka ɗauka ka yi, in baka so ka ɗauka. Ba dole ba ne. Bidiyo na ma in ka dama kar ka kalla. Har ka zo gona kar ka kira ni a waya, ba na so. Ka ɗauki sirri. Ka samu arha, ba ce ka cire kuɗi ba, yana baka sirri mai yi, ba sai ka cire kuɗi ba. To me yasa za ka ci kona kati ka kira ni? To ka bar ni. Gida wannan sirri na ban al'ajabi ne. Kamar ma'aikaci soja ko polis masu zuwa filin daga da gonaki, zai yi aiki, yana tasiri a kanku. In gari ya waye za ka rubuta wannan da daddare. In an ce akwai inda za ku je ku yi aiki a dare da daddare, za ka rubuta wannan. Da jinin hawainiya ne wannan jinin hawainiya ne. Da jinin hawainiya aka rubuta, ka gani? Dole sai ka samu hawainiya kayanka, da jininta ake rubuta wannan. In an rubuta an gama, abinda ma'aikacin yake so saka tsake sai ya rufe baki, ba gashi ba, sai aji a rana kamar yadda ake aji sola a rana. Mai gida muddin rana yana kanka ba za ka iya da mutum, sai dai dare ban sani ba, amma da rana ko ma me kuka yi mishi ba abin da zai same shi. Garanti ne na da yardan Allah. Wannan a cikin hasbunallahi wa ni'mal wakil aka cire sirrin nan. Ba ka yi karatu ba za ka iya ganewa ba za ka iya. Wasali da 'ya'yansa su aka hada aka cire wani. Mai gida kai karatu, ba kai karatu ba bare yi ba za ka iya fahimtar sirrin da nake bayarwa. Sai dai ka zauna kana da nasu mai gida. Za ka je lafiya, za ka dawo. Ko da wurin yana da ke ko bai da ke da yardan Allah. Na mace wani ya yaudare ki aure ki. Kin je gun malamai da dama su karɓa kuɗi da yi ba.
Allah ya kawo sauki har gida. Ki saurari wannan zai miki amfani. Yanda yake haka kawai za ki sani a nemo miki hawainiya, za ki cire kuɗi kaɗan kawai. Akwai masu farauta in ka gaya miki za su yanka jeji ma kawai su kawo maka gora. Wannan ma masu farauta ne suka kawo mana jini da yawa ma. Ba ka rubuta jikin madubi haka ba? Kin rubuta jikin madubi ba ki sa su shi tsakiya. Sai ki aje madubin ki kalle kanki. Ba kin ga kanki a cikin madubin ba? Sai ki daki madubin. Wurin da ake alwala ko kuma gindin dam wuri mai sanyi sai ki saka madubi a wurin sai ki binne da kasa. Billahi laki idan sanyi ya hau kan madubin ya fara tsarawa kawai duk inda yake sai ya zo ya rubuta ya baki hakuri. Billahi laki sai dai baki rubuta yadda nake gaya shi canja abu yake kamar yadda hawaii yake canja kala, shi canja abu yake. Ni na faɗa saboda na yi wa kai wanda kai da ko sisi ka buga ka rawa in kai kasuwa baya yi, in kai abin da kai dai babu ba zai yi ba. Ga ka karɓi bashi da yawa ka kasa san hanyar da za ka yi ka biya bashi ba don su zan bayar saboda ba wanda ya kai dan kasuwa kokari. Wani fa kudin adashi zai je karɓa ya kasuwanci da shi, wani zai karɓa a kamfani ya yi sana'a da shi, wani zai je ɗauka a banki ya yi sana'a da shi ba na shi ba ne. A yi ta bin shi da jifa da wayansu mugunta abun hannunsu ya zo ya kare ga bashi a wuyan shi, ko ya yi tunanin sayar da gida na ko fili na ko dabbobi na in bari Allah zai buɗa. Haka zai ta wasu tun da kudin hannun shi a kai. In gwa karka damu Allah ya kawo sauki. Ka rubuta wannan a jikin madubi da jinin hawaii ne na gida. Tsakiyar nan ka sa adadin abin da kake so Allah ya baka. Ba ka sa ba? Mudubin, wannan mudubin za ka iya ruwan kogi ne sai ka wanke yanda yake haka ka wanke shi saboda ka manta ba ka wanke shi ba sai ka nemi gudan dubu daya ka saka cikin wannan da ka wanke ruwan rubutun ka saka ciki sai ka juya gwangwami sai ka nemo wani murfi na gwangwami sai ka saka ciki ka ɗaura kan wuta ka gashi mai gida zai kone kurmus 1000 da yake ciki shi ma zai kone. Sai ka bude gwangwami ya huce iya adadin tokan da ka samu don tokan ɗan kaɗan da ka samu ci iya ƙaramin tokan da ka samu ka saka kwalba don da ka zuba turare ka gani. Mai gida idan ka shafa yau ko ta ina ne Allah zai aiko ma da kuɗi su kafa. Wannan idan ka ɗauka ka yi amfani da shi mai gida gwada nisa ne. Ni da nake fara na fi so ku gwada ne ku bana amsa. Kaka ce mai muka dafa kashe kuɗi haka zan ka samu na ba sauki. Ni ba waɗanda suke ba da lambar waya akai don ku nemi su gani. In ba da ina da magabata kamar mama na Faris in ta taka min birkin tsaye saboda hakkin uwa ne. In ta yi min kalma ba zai yi mai musulta ba zan sa ko da ina so ko bana sun baka wasa lambar nan ba na so ma. Sai dai ita abin da take gani abin da take hanga ya yi mun nisa ni na hanga saboda me yasa su ta babba ne. Babba da yaro abin da suke gani daban-daban. Sai sa idan ta yi min magana kawai zan ce wa da ce gami ba da wani ba na mafara ka samu balle ka kira na ba. Amma Allah ya samu dace. Duk abin da Allah ya kaddara zai kullum ka shafa turaren Allah zai baka kullum ko da baka ci warki kuɗi ba Allah zai baka ne. Wannan kulfai mujarrab na yi ne ko yau sai da na yi wani amma na ce maka na yi wani karka ɗauka in ka zo zan mafa sai na yi niyya fa